然后我阿妈都来不听。别人看我媳妇都不认识，我演了我男女，他没看见。嗯，那就跟着小妹妹，不是。上吧。哎，我男女，哎，我男女。不，我不当什么的，我叫非常爱你。啊，都别浪费。嗯。别多，别得劲的。好不？啊。嗯。啊，怎么？怎么不？这是咱俺们家什么玩意儿啊？مرجع watan gani ne lokaci yayi kin gani kawai da zamu gaggauta a daura mana auren nan a yaka ha ba kai ma amban da abin ka me kace wani gaggawa kai ta wani magana aure aure bayan ka ga yanzu kai baka da aiki ni baka da komai sai ka bari sai ka samu aiki tukuna ka zama dai kana da wani abin yi tukuna sannan zaka yi magana aure amma yanzu ha ba ka wani ko magana aure ni ba na san auren da zan yi ana kamo nan kamo can ta ko can kaga ai ba daɗi ko ba haka ba ki san cewa fa Allah shine mai bayarwa ba wani abu bane wanda zaki damu muna zaman babu din sai Allah ya kawo Allah shine mai bayarwa amma bai baka ba yanzu kuma ka san babu babba baba ka zai wai dan yaro kana da aure yace zai dauki nauyin matan ka ko ya dauki nauyin gidanka duk ka san bayin zai sis ga wata zo ga wata da Allah ga wata Please, thank you, madam. Discuss it. Never assist. Hi. Can you go, Mr. Bahu Yagini? Abubakar Yagini, Madassir Yagini, Ali Yagini, Amir Yagini. Don't you get any questions, madam? So you need to have a duba, sis. Then I got a lot of money, madam. Come on, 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 to yanzu dai ba haka ba duk faɗi ne kuke so ku faɗa ki gani da Allah da don Allah mun kwani ki gani yau da yanzu ki gani san ma sai ni san ku sai ku ji wani da ba ni san ku sai ku Allah ku ne su da ki gani to saba ki kai wannan to shikenan na yadda zan hada ku da su amma ai sai ku san abin idan ba zan yi aikin ba zan yauwa eh kawai a kawo dan hisani sis duk abin da ya kamata ai za a yi sis ba wani ji ba ji kawai kiga ne kidin kike komai komai din ba matsala duk wannan gobe zai gagara ku ba na hawo ni ba wannan in gan tuni kidi ah sis ai da mu da ke sis ne san ba wata to ba kun gama da Allah jun ne gan da Allah ga kai ban da daraja gidan nan wannan za ka saurare ka ba ka komai kai su malai sabu kare su ya kai wannan ne ban da komai to baban ka ya bayar ne ko ko uban namu ya bayar ne ni da kai din duk ba kan wajja bace dakata ku dakata duk wata rigima kan riga ko hula ko wani tabarau din yanzu ya kare ai shiru a saurare ni ku ba ku san dalilin da isa nace ku zo nan ku magana da ku ba ko kun sani to ku saurare ni duk karshen rigima yanzu ne ta kare ina ce talauci ne idan yau haka to yanzu insha Allah zai warke ko ya kana magana na ne shine nake so in muku albishir zan tsakuro kadan daga cikin dukiya ta tunda na san mahaifinku duk a takura kuke da shi baya sakar muku dukiya baya wadata ku kuma Allah ya hore masa yanzu ni zan tsakuro
miliyan 20. Yanzu ga check zan bayar zan wakilta Abubakar tunda na fahimci shine me hankali kuma zai iya adalci i rubuta miliyan 20 a karbo daga banki a rarraba tsakanin Abubakar gashi to kuta Allah da magana kuta kaka na'am yanzu idan kika ba mu dukiyar nan ba tare da sanin baba ba kina jin ba zai tunanin mun ha'ince shi ba har yazo ya dauki wani mataki akan mu Me have the hold she already daddy. You got ya no muscles or so they shake. We not a bit of me she oh and get her and get it. You know what the money, you know what the therapy. You can serve a honey, Allah, can you happy? When I deep hungry, was out. Yakubu Muhammadu Chikalo Amina Bekato Ine Mahelala Misaidi Bensaidi Na Uchabala Yusa Ae Yusif Kakalyo Wadesya Basim Nikela Wakalyo Wariyupatama Tika Unanda Wala Ibrahim Ibrahim Bana Adilo Hawlit Aini Yupiskar Kana Kalilo Abu Ahmad Aliyam Sandin Dali Mina Tabiram Shiyo Anya Kalakani Edo Wada Mali Yena Wada Zerebi Yuma Zabakani Ya Allah Kayu Kakini Abu Bakar Sani Rishi Maya Haku Nafisa Sani Asani Na Hongo Muktari Kabara Abu Dana Waigo Mariam Muktari Zombie the Roku, the baby and the other. Need you, my Russian, the Adam has an Arab and a Sana sunu ummi ni na awara kani hafani bana harara awal ishaq na darje gadara amma musidi yau nei ma ishara na ayu mai jita ni na barara ali baba so bani gara mamudi na kudi ni na zo de hira badu ni da kana zo de jara yoga baka inda mi yar shafa la abari mun ta mun shi yau an yi kalan kalin ruwa